alaikum, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, wannan shine sabon platform su plus 500. Zan ajiye muku link din shi a description domin ku dauka ku yi register. Bayan kun yi register zai buɗe muku wannan page ne, za ka yi sign in, zai nuna muku wannan page. Shi platform nan da yadda yake suna tsare-tsare masu kyau. Kamar yadda kuke gani ga nan bayanai sun rubuto, sai ka shiga my invest now. Daga zaran ka zo my invest now, za ka zo invest now. Za ka kamar yadda kake gani, in ka sa 3,000 za su rinka baka 7% daily kullum tsawon kwana 50. Ya kama kullum za su rinka baka 200 da naira 10 kenan. In ka sa 10,000 kullum za ka rinka cire 750. In ka sa 30,000 kullum za ka rinka cire 2,400. In ka sa naira 50,000 kuma kullum za ka rinka cire 4,500. Haka yadda tsare-tsaren yake. In ka sa 100,000 kuma kullum za ka rinka cire 9,000. Haka tsare-tsaren sa yake. In ka tashi yin deposit za ka shigo profile ne, da ka shigo profile ga nan wajen da aka rubuta buy, ga nan wajen da in ka sako ƙasa ga wajen da aka rubuta buy coin, za ka danna kan shi. Za ka zo za ka zaɓi ne da za ka siya, kamar da 3,000 nan sai ka danna deposit. Daga zaran ka danna deposit zai satin, zai nuno ma da account number da za ka bi domin ka tura musu. Za ka yi copy account number nan, za ka ɗauki wannan, za ka copy shi ka sa narration. Sannan za ka ɗauki screenshot na transaction slip ɗin, za ka zo za ka yi musu uploading, sai ka rubuta sunanka, kai mai account ɗin da ka tura kuɗin. Da zaran ka yi za ka ga kuɗinka ya zo ya hau kan nan my coin ɗin nan. Daga ya hau my coin za ka iya zuwa, za ka je ka zauna ka yi investing.